To, salamu alaikum jama'a. Ana cewa laifin daɗi ƙarewa. Muna godiya da irin haɗin kan da kuke bamu ta wajen kallon wannan series ɗin mai suna alaƙa. Sannan muna ganin saƙonninku iri-iri da kuke turo mana, kuma muna matuƙar godiya akan haka. Don wannan saƙonnin da kuke turo mana kusan su suke ƙara mana ƙaimi wajen ganin cewa mun kawo muku abin da zai ƙayatar da ku. To kamar yadda muka saba, duk lokacin da muka zo ƙarshen kowane zango mukan tafi hutu. Wannan karan ma mun zo ƙarshen zango na 2. Saboda haka za mu tafi hutu, amma kun san hutunmu ba mai daɗewa ba ne. Za mu dawo muku nan ba da daɗewa ba. Kuma insha Allah muna tabbatar muku da cewa abin da za ku kalla a zango na 3 ba ku gan shi a na farko da na 2 ba. Mun gode, Allah ya bar zumunci. Alaƙa.